Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mr. Abdulhamid, jami'i mai shirya fina-finai, sannan mai bada umarni a masana'antar shirya fina-finai ta KAMFANIN. Alhamdulillah mun kammala ɗaukar shirin auren kaddara season 1 wanda za mu fara kawo shi ranar 25 ga wannan watan Januwari. Zai dinga zuwa ne duk ranar Laraba a YouTube channel mai suna ɗan ilu. A cikin wannan shiri mai suna auren kaddara wanda ni ne jarumin kuma na shirya fim kuma na bada umarnin shirin. Ku kasance da mu a shiri mai suna ɗan ilu domin kallon auren kaddara. Sannan kuma a wani take ga masu bukatar tallata hajjinsa a cikin wannan shirin nan mai suna auren kaddara. Za mu tuntuɓa mu akan wannan number. Ga masu downloading suna iya tuntuɓar mu sirri doka a wannan number domin samun nasu poster. I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever, in any conditions and difficulties. You are the most beautiful woman. You are the most handsome guy on the earth. Ina kaunar ka mijina. Ni da sun fashin kai ko dan sun zama iyaye. Karan mahaukata ne cijiyan da zan yi aure da sati biyu in yi ciki? Allah ya kyauta. Auren kaddara. Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cuta min da yarinya. Wallahi ba haka abu yake ba. Wa irin warki ya ga? Ta yaya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ba zai samu ba. Hakan yana nufin kin dauki tsawon lokaci ba tare da wanka. Kamar yadda na gaya maka. Ki so ki shiga mutu kina bata min lokaci. Kai gidan uwarka zaka je da ita? Ban gane ba. Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam dukkan nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai diyata. Kar ko yana mun waya mana. Yasa ku yi ku cin mutunci ko an ce muku ban sai yatsi na bane. Kai dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya gidan ta kaso. Ku faɗa ko nawa kuke so zan ba ku. Wallahi ko 1000 zan ba ku. Indai za ku ban nan ci. Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canta da lokaci mai gida yake zuba yi. Na rantsi da sarkin da ke busa numfashi idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan. Auren kaddara. Ina saura ta take. Baba, in na sahura fa kace. Karti mai tafa. Ba kai ka mata aure a birni ba ka manta? Abin da ke gani a barki ashe da gaske ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kaina? Lallai. Kai ba kace ba da hannu nan dauka kalti mai na ba yaran nan. Akwai sauran wani abu a kasa. Ina ke munafuka me kike a zaune a nan da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba haka nace miki ba Inna yunwa yake. kamar min baki yunwa wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa ni kike so a zage ni a cikin garin nan ni zakanna da ke Allah zai bin sakayya zakanna da ke muguwa zalimai yarinya Auren kaddara. Allah ne ya fi zan shaida. Na yi wa matata hannun alƙawari. Ba zan taɓa yi mata kishiya ba. Kuma ko bayan ba ta yi ba zan sake wani auren ba. Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure duk inda nake ina nan ina jiran ka. Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Ina da kyau. Digiri na 3. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba. Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne. Me likita ya ce maka? Kuma alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba. Ina maka? Likita cewa yayi za ka haihu, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba. ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba. Kuma ba tare da matata ba. Abin da mamaki. Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce. ba zai yiwu ba bokanya ya kamata ki dakatar da komai Wannan maganar ba ta. Ita ma kanta koranta zan yi. Haba Hannah, please stop this nonsense. Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka. Wannan shi ake kira Auren kaddara. Hannah, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba. In ni matan aure ne an so fucking what? Ko kana so ka maida ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwa da? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma wace ce? Wannan almajirar daga ina? Ni na bige ce da mota wata 3 da suka wuce. Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina ma wayo ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki.
kuma ni ne nan zan yi magani. Shirin auren kaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Dan Ilu.